ba za su irgu ba wanda muka gwada muka gansu sun yi. Ni ban san abin da na sa a gaba ba, na tanade shi don ya yi bai yi ba, gaskiya ba da lissafinsa a farin nema na shekara 20 da kusan 5 zuwa da 6. Dukan godiya su kara tabbata ga Allah, tsiran Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da dukkanin mutanen kirki da suka biyo shi da kyautata. A sunana Abba, wanda na ci sunan mahaifina Abubakar, wanda ake kira da Alhaji Garba Tsoho Dogo Koki, sararin Figa, cikin birnin jihar Kano, Nigeria. To ni sunan mahaifiyata Hajiya Amina, a mazauniyar cikin Dala ɓangaren Dogon Nama. Mu dai mun taso a cikin gidan ilimi, gidan kasuwa. Iyayenmu ma'abota ilimi ne ko ma'abota kasuwanci ne, kuma haka muka rayu. Na yi karatu a hannun babban yayana da ake kira Alhaji Ahmad Garba, tun daga firamare, kuma sanadiyar dawowa ta wajen mahaifiyata don tarayya da wata 'yar uwata wadda muke sako ɗaya da ita, ina ƙarƙashin kulawarsa a wajenta har izuwa na ci gaba da karatuna na firamare har sakandare zuwa KCC da muka gama. Muna tunani da jiran result bayan mun gama secondary school. Iyayenmu ma'abota ilimi ne ko ma'abota kasuwanci ne, kuma haka muka rayu. Na yi karatu a hannun babban yayana da ake kira Alhaji Ahmad Garba, tun daga firamare, kuma sanadiyar dawowa ta wajen mahaifiyata don tarayya da wata 'yar uwata wadda muke sako ɗaya da ita, ina ƙarƙashin kulawarsa a wajenta har izuwa na ci gaba da karatuna na firamare har sakandare zuwa KCC da muka gama. Muna tunani da jiran result bayan mun gama secondary school. Dama ɗan uwana, abokina na dindindin, Umar Hamza, ya gayyace ni zuwa kasuwar Kwari cewar in je gida in samo jari ana harkar kwatano. Sanadiyar haka mun tafi hanyar makarantar Islamiyya da Magariba, yake gayan wannan zance. Daga nan na tafi gida na buƙaci ga abin da aka zo min da shi, kuma aka bani. Gwargwadon abin da aka bani, na taho kasuwa na shige ta kusan 1998. So daga nan muka fara gwagwarmaya. Ban ratsa shekara a cikin kasuwan nan ba na fara tafiya kwatano, fara siyo shadda. Lokacin ana wata shadda unique, muna siyo su muna kawowa, kuma muna rabawa mu bi su da yamma. Bayan mun ba su, mu tattaro kuɗaɗenmu mu zo mu ajiye su, ba wai mu sa musu bushasha ba a lokacin, don akwai abin yi da su na komawa a je a siyo. A lokacin muna kallon waɗanda suke sama da mu, su kansu abin da za su siyo ba sa iya so shi gaba ɗaya. To ina ga mu da za mu sa wa kanmu buƙatu. Duk da kana da ƙuruciya a wannan lokacin, kana 19ka misali, kaga kana ji da ƙarfin ƙuruciyar buƙata da abubuwa daban-daban, amma bai hana ka kalli waɗanda suke sama da kai, wanda suke sun kama gaban nasara, ka bi ta hanyarsu a hankali don kai ma ka cimma nasara da yardar Allah. Wannan ya ba mu gudunmawa da yawa. Muna ta yin wannan har Ubangiji ya kai mu ga matsayin ana siyo kaɗan ana yi, ana siyowa ana yi.
ba abin da muka shagala da shi in ba abu biyu ba a wannan lokacin. Duk inda ake karantarwa addini za ka ga ƙafanmu ba ta ƙyashin zuwa. Duk inda ake karatun tarbiyya ta rayuwa za ka tarar da cewa ba ma ƙyashin mu je. Dama lokacin ba ma ƙoƙarin ma duk abin da zai faranta wa iyayenmu da ƙoƙari muke yi mu halarce shi ma kafin su ce mana. Duk abin da zai ɓata musu rai su ce mu bari, to muna ƙyamatarsa. Kaga ba zan manta ba a lokacin da na shiga kasuwar Kwari, sanda zan fara zuwa da kuɗin nan a hannuna, mahaifiyata har yau ba na mantawa, ta ce abba kar ka je ka janyo wa 'yan uwanka magana. Wannan kalmar sai ta ringa ɗiba na a kaina, to me zan yi na janyo musu magana? Ma'ana kan na ci bashi, to ba ni bashi. Ma'ana kar na ɗauki abin da ba na ba, to ba ni ba wannan. Ni na yadda arzikin nake nema, kuma so nake na cimma gaɓoɓin nasara tunda suna da yawa. Kaga dole sai ka haƙuri da wasu abubuwa da yawa. To buƙatan ma sai Allah ya ɗebe mana su, muka sa rayuwa a gaba. Abin da ya fi damun mu nema karatu, wanda mun ta ƙoƙarin mu ɗora karatun zamani a wannan lokaci, dama sai ta hana ta commitment ya yi yawa. To da muka sami ilimin shi kansa karatun addini, gwargwadon yadda za ka buƙatar da rayuwarka, kuma still muna kan titin shi, muna kan hanyar muna yi, sai muka ce to shi ma karatun zamani ya kamata mu shige shi ka titir. To a lokacin da mun shiga ɓangaren karatu a American University, mun fara shi ma muna cikin yi gaba ta zo aka sake shi. To daga nan a yanzu dai muna kan wani bigire wanda kusan yadda ka zo muna tattauna da kai, shi ma karatun mu yayi nisa na online ɗin shi ma, wanda insha Allah to muna sa rai bi iznillahi ta'ala za mu yi nisa a cikin wa'annan ɓangararrukan, domin duk yadda ka kai ɓangaren da kake kallon an bakka a baya. Na yi Dala firamare, farko da Goron Dutse muka fara, sannan Islamiyya muna makarantar na Baba Badamasi, Allah ya ji kansa da rama. Daga nan bayan na koma hannun mahaifiyata, sai makarantar ta yi nisa wannan, sai muka shiga Bulukiya, wajen shashi ne na ɓangaren inda in mun fito ga gidan kakanninmu a nan gurin, sai aka dawo da ni Dala firamare. So da muka dawo Dala firamare, a nan muka gama firamare ɗina gaba. So daga nan kawai sai muka shiga makarantar kasuwa. To alhamdulillahi, daga makarantar kasuwa zuwa makarantar zamani duk gaba ɗayanta babu dai abin da za ka zo ka ce za ka layince mana. Na shiga kasuwa 98, na gaya maka, na gama secondary school 1998, cancanci na gama 97, but lokacin da muka yi jarrabawa a Gwammajawa ta fita daga junior da zuwa senior, sai na nemi in canja min makaranta zuwa KCC. To wannan canjin da na nema a canja min, da na je kuma sun tafi jarraba fita daga SS1 zuwa SS2. To a lokacin gaskiya kawai sai na nemi kawai ni a banna a SS1. To da aka banna a nan, shi yasa na samun jinkirin shekara ɗaya zuwa 98. To nan ba a cika faɗansa ba ne ba, amma kuɗi ne wanda ba su kai 100,000 ba. Da su na fara kasuwa, wanda an nemi ma na je na ƙaro kuɗin, ta ce na tafi idan da gaske ne zan je inda ake zuwa, idan da wasa ne zan yi wasa da kuɗi na ni kaɗai, da haka kan na ci kuɗin wani na cinawa, in tsarewa ne na tsare na, kan na tsare na wani. Ko wannan faɗan da aka yi min a gida sai ya tasirance ni na cewa na gane babu sarki sai Allah. Aka shiga, gwargwadon yadda kai da gaske ina ƙara jaddadawa, kuma ni gaskiya shaida ne akan kaina, gwargwadon yadda kai da gaske da dogaro ga Allah kake samun gudunmawa ta Ubangiji da cimma nasara a dukkanin al'amuran da ka sa a gaba. Abubuwan da ba za su yi ba za su irgu ba, wanda muka gwada muka gansu sun yi. Ni ban san abin da na sa a gaba ba, na tanade shi don ya yi bai yi ba, gaskiya ban da lissafinsa a farin nema na shekara 20 da kusan 5 zuwa da 6.
sirrin shine muna da himma a cikin abin da muke so, da manufa a cikinsa, da dogaro ga Allah, da kuma aiki da gaske, da haƙurin cimma abin, sannan da amana wajen gudanar da namu ko na waninmu. Ina zuwa ƙofar Wambai. A cikin weekend, ba lokacin da aka taso daga makaranta ba, mahaifiyata sai ta ce tafi wajen 'yan uwanka. A lokacin akwai babban yayan wanda shine uba jagora a gurinmu. Zan tafi zuwa gare shi, akwai kantinansa da 'ya'yansa inda suke zaune. Ina zuwa gurin, daga zuwa gurin kuma sai yake wani dama ana sayar da takalma, agoguna da takalma, suna sayar da takalma. To takalman irin a taso suke siyarwa, irin na da na mata. So lokacin ni ba ɗan kantin ba ne, so idan na zo amma kantinmu ne. To ina da damar da zan je kuma irin takalmi na fata da ake yi a ƙofar Wambai. Zan sa 'yan kuɗi na bai fi naira 200 ba ko 300 na je na siyo takalmin nan. Baya ritsa 1000. Idan na siyo guda 3 ko guda 4 ko 5, zan taho da takalman nan na zo kantin nan na aji. Zan je wajen, akwai ɗan uwana Alhaji Mansur Soja wanda ban taɓa mantawa da shi ba, wajen wata kulawa da ya bani na nuna ɗan uwantaka 1000%. Idan na zo siyan agogo a wajensa ya gani, wani shauki yake yadda ka san da miliyan 1000 na zo, cewa ga ɗan uwansa ya zo, ka zo ne yanzu, ya za a wani iri kake so, yaya kaza da kaza. Ban mantawa da addu'ata. Ina jin wani alkawari da na ɗauka wanda ya fi komai a cikin rayuwata, in na shiga maka so 100 ne masa addu'a so 100, sakamakon wannan halaccin da ya kamata a ce na cika shi. Ni nasarar da zan iya faɗa wadda a shekara ta 2017 ita ce shekarar da ta zo min da rashin shiri, amma tana daga cikin shekarar da har na fahimta akwai wata nasara da na cimma ta musamman, ko yau na mutu na gama cin riba. Shine mahaifiyata da ta rayu da ni cikin arziki, bayan na rayu a cikin arzikinta, sai kuma Allah ya zo ya wasaɗa min, ya taimake ni cikin arzikina. Ba ta yi fushi a cikinsa ba, ba ta shiga damuwa a cikinsa ba, tana mai farin ciki da haɗuwa da dukkanin yadda ta haɗu da ni da kuma yadda za ta bani. Ta gayan ko yau ta bani, ta san ba ta da matsala. Ta gayan cewa ta so a ce mahaifina ya gani kuma ya tsinci wannan lokacin. To kaga a cikin nasarar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, tana daga ciki. Sai kuma abin nan ɓangaren nasarar cewa ina zaune lafiya da Ubangiji na a ɓangaren nema na, kuma ina gane dukkanin wata nasara daga gurinsa take. Wannan na jin daɗi, kuma daɗin da gaskiya in na tuna cewa ba na jin akwai wani wanda zai ɗagan hannu ya ce min yana jin daɗin da ya fice wanda nake ciki a cikin rayuwata.